dai ka san da MTN kake amfani kuma kana sayan data, to wannan bidiyon naka ne. Yadda za ka sayi data 1GB akan N100 kacal. Wannan promo ɗin na san da yawa mutane sun san da shi, wasu kuma ba su san da shi ba, to shine na yanki zan yi wannan bidiyon domin waɗanda ba su sani ba su san da shi. So yadda za ka sayi wannan datar akan N100, MTN sun fito da wani promo ne wanda suke bada don ranar Tuesday, wato don ranar Talata suna bada shi. Kuma za ka ji da N100 ka sayi datan ka 1GB ka ci gaba da amfani da shi don ranar Talata. Saboda haka zan nuna muku yadda za ku yi yanzu. Ku kalli wannan bidiyon. Za ka shigo Play Store ɗinka kamar haka, sai ka zo ka taɓa search ɗin nan. Ka taɓa sai ka rubuta my MTN app. Kun gan shi gashi na a sama. Sai ka taɓa shi. Kun ga gashi na ni da yake ina da shi. To kawai sai in taɓa open. Kai kuma za ka yi install ɗin shi. In ka taɓa open sai ka zo ka ja wannan notification da ke sama. Sai ka kawo nan wajen hot deal ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa view. Yawwa, bayan ka taɓa view sai ka zo ka ga gashi nan ga offer ɗin a nan. Gashi nan. Kun ga 1GB. Enjoy 1GB data every Tuesday for 100. To sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi sai ka zo ka goge wannan. In ka goge shi gashi kuna gani, sai ka taɓa buy. Ka taɓa buy sai ka yi process. Sai ka use da payment ɗin da za ka yi da bank za ka yi ko da airtime ɗinka, sai ka use airtime. Gashi kuna ga akwai N100 a cikin layi nan. Akwai N100 gashi nan a cikin layi nan. Gashi zan biya N100. Yawwa gashi kuna gani zan biya N100, na biya yanzu haka ya wuce ya tafi. Da successful. Yawwa. To kun ga gashi sun bani 100 MB na N100 ina, sannan gashi sun bani 900 MB. Kun ga 1GB kenan.